idan muka duba siyadatu sahih muslim na ibn salah yana cewa jami'u ma hakama muslimun bi sihhatihi min hadha alkitab fa huwa maqtu'un bi sihhatihi wal ilmu an-nadhari hasilun bi sihhatihi fi nafs al-amri. Wannan magana ibn salah ne yake cewa duk hadisan da muslim ya inganta su a cikin littafin sa sahih muslim yace fa huwa maqtu'un bi sihhatihi, tabbas ya inganta. wal ilmu nazari shine al yaqin din, yaqinin da za a samu ta hanyar nazari hasilun zai samu bi sihhatihi da cewa ingantacce ne fi nafsil amri. an ce fi nafsil amri ma'ana haka annabi ya faɗa. wa hakaza ma hakama al-bukhari bi sihhatihi fi kitabihi, haka nan abinda bukhari ya kawo a cikin littafinsa duka shi ma tabbas haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. yace wa zalika li anna al-ummata talaqqat dhalika bil qabuli siwa man la yu'taddu bi khilafihi wa wifaqihi fil ijma'. dan al'umma gaba ɗaya sun karɓi abin hannu biyu in banda wanda sabaninsa da rashin sabaninsa duk a banza ba a ɗauke shi a bakin komai ba. A Bukhari in mutum ya duba zai ga hadisai guda biyu jere masu ban mamaki. Iya wannan hadisai kwaya biyu da zan takaita kansu a yanzu sun ishi mai hankali ya yi ruwa da abinda ake cewa wanka da ruwa cikin kofi. Sun ishi mai hankali ya san cewa akwai hadisai na ƙarya da aka inganta. Sun ishi mai hankali ya san cewa ba duk abin da yake cikin littafai ingantattu yake ingantacce ba. Wallahi Allah gaskiya ne, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, addinin musulunci gaskiya ne, amma yawan hadisan da ake jingina annabi ƙarya ne. Hadisai da yawa ƙarya ne. Ku duba hadisi na 5775 cikin Bukhari, za ku ga yana cewa haddathani Abdullahi ibn Muhammad haddathana Hisham ibn Yusuf akhbarana Ma'mar an az-Zuhri an Abi Salama an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala. Bukhari ya koro wannan isnadi yace Abu Huraira ya ce qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce la adwa wala safara wala hamma, babu yaduwar ciwo a cikin daga wani zuwa wani ya sawa wani ciwo, adwa kenan. Wani baya sawa wani ciwo, wani baya poisonin wani. Kwankwamai ba gaskiya ba ne, kuma yaduwar cuta ba gaskiya ba ce. Haka za ku gani 5775 cikin Bukhari, wanda watakila wasu sun ga wannan hadisin suna hawa minbari suna cika bakin, har da wanda aka ce na cewa Allah tsine wanda ya ce wani na sa wani ciwo, Allah ke sa ciwo. Ba mamaki wannan tatsuniyar zaci hadisi ce, ya ɗauka ya je cuci kansa ya cuci jama'a. Ya ci gaba da cewa faƙala arabi, sai wani balarabin ƙauye ya ce ya rasulallah fama balu liblu ta kunu firramali ko firramli ka an na hazze ba'u. Ma balu iblu, me ya samu al'ibul raƙuma, me ya sa raƙuma za ka gansu a cikin sahara ka an na hazze ba, kamar bareyi, ma'ana silai jikinsu kamar jikin barewa saboda lafiya da kyau da ƙoshi. Fa yukhalidu hal ba'irul ajrabu fa yudribuha, amma da zarar raƙumi mai ƙazuwa ya shiga cikinta sai duk ya sa mata ƙazuwa. In ji wani balaraban ƙauye, ya rasulullah an kace wani baya sa wani ciwo, mu muna ganin haka. Wai a wannan tatsuniyar annabi ya ce wani ba sa wani ciwo, sai balaraban kawai ce to mu raƙumanmu da suke sahara suna kiwo sai su zama silai kamar bareyi, amma da an samu mai ƙazuwa an sa ciki sai mai da su masu ƙazuwa. faƙalar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faman a adal awwala, sai manzo Allah ya ce to shi na farkon wa ya sa masa ciwon, shi na ainihin na farkon wa ya sa masa, kenan wanda ya sa wa na farkon ciwo shi ya sa wannan, ba shigar wannan cikin wannan ce ta jawo ciwo ba. Don haka wani ba ya sa wani ciwo, kawai Allah yake sa ciwo. To abin da zai daure maka kai a wannan wajen, Allah sai hutar da mu. Da sai na tafi hadisi 1000 kaza rata tsakanin wannan da wancan, in nemo in hada da in tantance jama'a cewa wannan ƙarya ne ga na gaskiya. A nan sai Allah ya kawo ga cuta ga magani guda. Tafi na 5771, ma'ana ƙasan wannan da lamba ɗaya mai binsa kai tsaye
sai kaga da wannan isnadin na sama Buhari ya koro kuma wani hadisin a ƙasa daga Abu Salama daga Abu Huraira sami Abu Huraira ba'adu ya kulu ca Abu Salama kuma daga baya sai ji Abu Huraira ya canja magana yana cewa qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yuridanna mumridun ala musihin kar mai rashin lafiya ya shiga cikin masu lafiya ma'ana rashin lafiyar da ake iya ɗauka kamar yanzu da aka bada misali da ƙazuwa ciwo ne da wani yake shafa a fata yake mutane suna ƙazuwa irin kamar mageduwa ko kora cututtuka ne da wani yake sawa wani ko a aski aka yi amfani da aska wanzami yewa wani ya sa yewa wani da sai kaga ya kama to sai manzo Allah sai Abu Hurairah ya ce annabi ya ce duk mai irin wannan ciwon kar ya shiga cikin masu lafiya ya killace kansa kar ya shiga cikin su a jere za ku gansu wa an kara Abu Hurairah hadisi al-awwal sai Abu Salama ya ce waɗanda Abu Hurairah ya ci hadisin na cewa wani baya sa wani ciwo sai suka yi mamaki ka ce mana annabi ya ce wani baya sa wani ciwo an ce da annabi an ga yana faruwa cikin raƙuma ya ce wane ne ya sa wa na farko Abu Hurairah sai ya musa wancan na farko ya ce shi bai faɗi shi ba magana cewa la adwa wala safar wala hamma bai faɗa ba shi san bai faɗi shi ba ƙulna ya ce sai muka ce mai alam tu haddisa na wula adwa baka gaya mana ba kai ne ka gaya mana annabi ya ce wani baya sa wani ciwo ba kai ka zantar da mu ba fara ɗana bil habashiya sai canja yare ya kuma yana magana da harshen habasha ma'ana ya faɗi wata magana da ba su san me ya ce ba a gaskiyar magana shine da ba amsa da ya tashi ba su amsa sai ba su da wani yare Abu Salama ya ce fa mara aitu na sai hadisan gairau ban taba ganin Abu Hurairah ya manci hadisi ya saba masa ba in ban da wannan kenan ya yadda lallai wannan da wancan ba za su haɗu ba Abu Salama ya yadda cewa lallai Abu Hurairah ya mance da wancan na farko kuma tunda su Abu Salama yake ga kenan maganan nan ya faɗe ta da ta farkon da ta bi duk bayan ba ma'aikin Allah sawa'un wancan hadisin wahami yayi sawa'un wani ne ya kira masa sawa'un shi ya samu gazawa ta bashariya ya ce annabi ya ce gashi dai daga ƙarshe ya faɗi akasinsa an kuma tambaye shi tunda ba za su haɗu ba ya ka gaya mana wannan ka gaya mana wannan ya canja yare ya faɗa abin da su ma ba su san me ce balle mu yau shekara 1400 akalla tsakaninmu da waƙiyar da za mu san meye ma'anar raɗana bil habashiya lamai su sake nazari su wa kansu faɗa su tsaya su duba hadisan ma'aiki duba na nutsuwa a tantance ƙarairayin da aka yi wa manzon Allah don mu ceci addininmu mun karanta a cikin rayuwa bayan mutuwa darasin farko da ne a garin Gombe wanda nake son a yau amfani da wannan dama in tuna wa jama'a su koma su bi karatun nan kissar Sheikh Usmanu dan Fodiyo Allah ya masa rahama ya lallabe shi da jin kansa bayanan da ya yi cikin littafinsa mai suna tambihul umma ala qurbi ashradis hujumi sa'a ko ala hujumi ashradis qurbi hujumi ashradis sa'a wanda wannan littafi yana cikin majmu'a ta mukhtaratu muallafati Sheikh Usman ibn Fodi wanda sarkin musulmi Sa'adu na yanzu ya buga tana nan cikin juz'i na 2 shafi na 40 Sheikh Usman dan Fodi ya kawo hadisai wanda ya ciro su daga al'imamu suyuɗi wanda al'imamu suyuɗi ya rubuta waɗannan hadisai ya tattara su ya inganta ya kafa hujja da su ya faɗi cewa gasar da za a alƙiyama lokaci ya wuce wani ƙarnin ma kuma wucewa wani ƙarnin ya wuce shehu usmanu ɗan fodiyo yake cewa wannan magana da suyuɗi ya faɗa waƙi ya musata domin sadda ya faɗe ta shi lokacin bai ba mun kuma yanzu gashi lokacin ya wuce ba mu ganta ba don haka tabbas wannan hadisi annabi bai faɗe shi ba don annabi bai taɓa ƙarya ba magaskaci ne a duk abin da ya faɗa wannan ke tabbata cewa a binciki marwaita har shi usmanu ya saki wata ƙa'ida a wannan guri shafi na 40 juz'i na 2 mutaratu min mu'allafati Sheikh Usman cewa duk hadisin da ya saba da waƙi ƙarya ne annabi bai faɗe shi ba tana nan in an duba za a ga wannan magana duk hadisin da ya saba wa waƙi'i inji shi Usman ƙarya ne ya wajaba a yi jifa da shi dogon jawabi ne an duba cikin majalisi na farko za a gani ba sai na karrara shi ba muhimmi dai shine
wato kenan akwai waƙi a hanyoyin tabbatar da ingancin hadisi. Yau ko abu hurairah bai ruwaito riwayar nan ta biyu ba, ya ce wani ba ya sa wani ciwo, ya ce annabi ya faɗa, amma sai gashi a aikace ya zama ba haka ba, wani yana sa wani, ya wajaba tsarkake ma'aikin Allah. Tuhuma ta koma kan abu hurairah ko kan riwayar irjalus sanadi ko kan bukhari, domin me shi annabi alaihi salatu wasalamu ma'asumi ne, tsarkakewa Allah gare shi, wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuhi allamahu shadidul quwa. Duk abin da ya faɗa in ji Allah ni na faɗa. Idan Allah zai zama bai san abin da zai faru yau ba ko zai faru gobe ba ko abin da yake faruwa yau ko abin da ya wuce jiya, ya zama ba Allah ba. Ina alimul ghaibi wa shahada.